nabza quranihi to ya ne cikin wasiƙar da yace shi rubuta mai digo harafi na farko da mara digo da yace wa ma ya katabi karamuka nabza quranihi nabza waci da quranihi alfarmati wa ma ya katabi baya hukunta karamaka karincinka babayye ka haskakar da amalihi buri ne kaga amalihi bai da dubu fa bayyana duk wani harafi bi ta hafifi da sauƙaƙar da alamihi raɗaɗi ne ya nussu ya watsa hamdaka godiyarka baina alimihi tsakanin jama'a ce baƙi ta ka wanzuli imaɗata ga gudda shajabin baƙin ciki wai da'i da bada nushadin zababbar dukiya wa mudawatu da maganin shajalin baƙin ciki wa mura'at da kiyaye wayyafanin da dudugaggen tsoho mausulan abin sadarsuwa bi hablin da lilwa wasu rurin da farin ciki gaddin man'imci magushiya matsawa aka zo wa ma'ahadu masabat ganiyan mawadaci an gushiya ko aka ji tsoron wahamin gabiyin wawa wassalamu amincin Allah ya tabbata alamar taba'ar huda ya ƙare wasiƙa ce falan ma fara ƙasar da ya ƙare bin imla'i da gishimtar risalatihi risalati wajalla ya kuranye fi haija'i wato ga abin nan haija'i suna cewa a haija'il balagati ga fasaha albalagati fasaha an basalatihi daga abin nan zaruntaka ta arda adubul jama'atu sai jama'a suka yadda mai fi'ilan aiki wa ƙaunar da zance wa ausa adu suka lilwanta mai a fawa tambaiwa wa ɗaular da ɗaukaka sun masu ila sannan sun ka tambayi min ayi shu'ubin nijaru gida ne min ayi shu'ubin daga wani rango yake wani dangi yake wa fi ayi shi'abin nijaru kuma ƙautaka ta wa fi shi'abin cikin wani rango take faƙala sai ya ce musu gassana usurati as-samima wa saruju turbati al-qadima fal baytu misla ash-shamsi ish raqan wa manzilatan jasima war rabu kal firdausi mat yabatan wa manzatan wa qima wa hal aishin kana li fiha wa lazzatin amima ayyama azabu mudrafi في رولها مال الأزيمة أعتاد في برد السبا بوألتل النئم الوسيمة لا أتقين وبالزما ولا هوادسه المليمة فلو أن قربا متلف لتلمت من قرب المقيمة أو يبتدي عيش ملا لبدلهم وجتي الكريمة فالموت غير للفتى من عيشه عيش البهيمة تقتاله برة السجال إلى الأزيمة والهديمة ويرى السباء تنوشها أيدي الدباء المستديمة والذنب للأيام لولا شؤمها لن تنبشيما ولو استقامت كانت الأهواء فيها مستقيمة yace gassanu ni wa duk fasaha ka to da ka gani gassanu kasar gassanu usurati nan jama'a ta take assani ma tsalkakakka ni nan dangi na suke wasaruju kasar saruju turbati nan kasa ta take alqadima da dadda dan kasar saruji ne basaruji ya gane kenan abu zai da saruji falbaitu gidana misal shamsi kwatamcin rana shike ishraqan ga haske wa manzilatan da daraja jasima wadda an mai girma warrabu gidana kalfir dausi awagona shiki madaya batan ga dadi wa manzahatan da tsarki wa kima da kima wahan mamaki da aishin ga rayuwa kana da tazzamo ligare da fiha cikinta wala zatin da dadi anima wanda ya gami ayyama wazkurka tuna ayyamu kwanuka ashabu da naka jan mudura fi bargona fi rauliha ga wadamatta mali ina mai shudadda al'azimaniya
atalu ina taƙama fi burdi cikin bargon shababin kurciya wa ajtali ina kallon anna'imi ni'ima alwasima wadda an mai kyawu la attaqi ba ni kiyaye nuwaba musibbin zamanin zamani wala hawadisuhu ba fararrin zamani ba almuli ba abin zargi walau anna kurban da bakin ciki mutulatin mai halakawa na lataliftu da na halaka min kurbi daga bakin ciki na almuqima wanda azzawdanna aw yubtada ko ana fansar aishin rayuwa madara ta shuɗe muhujati wanjere na alkarima mai karimci lafadatu da ta fanso shi bal mautu mutuwa khairu ita take alkhairi lilfata ga saurayi min aishihi daga rayuwa ta aishal bahima irin rayuwa ta dabbobi wannan duk da mayakan musulunci suka faɗi wannan almautu khairu lilfata min aishihi aishal bahima da a ce kawai ga ku an a kama ku a gargada gwamma ku ta maza kowa ya ɗauki ice ne kowa ya ɗauki abin bugu ne wanda ya mutu wanda ya samu tsira ya tsira amma ba kawai a kora kuɗi a ce da ku ba kamar da aka yanzu takataduhu buratu zobin asigari kurciya takataduhu tana ja ne ilal azimati zuwa babban al'amari wala hadima da zalunci wayara yana ganin asiba'u masu ragi aidi hannayen addibaɗi sayaki almustadima mai cuta ta nushuha tana turunta kuma ana cewa almustadima mai zalunci daga daimuna an ka samai alifin da lamun limun simun an ka samai wato an kamar sai mustadimatu a gane ku wazzan zunubi lil ayyami ga kwanuka laula shi'umuha ba don shi'umcin kwanuka ba shi ma wato daraja ta lamtan da bata ɗaukaka ba a ce ga ana waɗi ne a ce mai wani ɗan wani da ba daga daraja ta ba wala wastaqamat da ta tsayi kanatil ahwalu fiha da haruka sun kasance mustaqima ne da tafi summa inna habarahu sai labarin Abu Zaidu da ma yadda yawa ko ina ai wasalawar tafa shi dai aka magana ilal wali ai ya kai ga sarki fa mala'a sai ya cika fahu baki ne bil ali lu'lu'i wasamahu ya kallafa mai kalimar sama sa'alahu wa kallafahu ba da swadu sama yayi azumi da sirin sama ya kallafa abu an yanda wuya ya taro ila ahsha'ihi zuwa ga diyani nan ana ce ma ahsha'u abban ciki an ji an tara saurakin su ana ce musu ahsha'u haka ƴaƴanka ai daga cikin ka suka yi tuwa ba daga cikin gaggatsatsun mutum suka yi tawo zuwa ga cikin uwa an ka ce musu ahsha'u ƴaƴa wayani yace ci diwanin insha'ihi waqa ne fa ahsabahu menene alhiba'u yayi mai baiwa mai yawa shine ahsabahu al-iba'u sarrafahu wa mana'ahu sai ne wadalafahu al-wilayati al-iba'u al-iba'u kiyawa wadalafahu ya kange shi al-wilayati daga karɓar sarauta sarki bayan ya kyautata mai sai ce mai to kuma ka amshi sarauta ta gari kaza da gari kaza na baka saboda na ga mallami kake mai fasaha mai iya haɗa waɗanda baituttuka ƙalar rawi mai ruwaya ya ce wa kuntu na kasance a rabtu na sanu uri iccin shajaratihi iccen yate ƙabla ina gabanin minat samarati ya itace ne na fahimta sai kai ce ne wa kittu na kusata unabbihu in bayyana ala uluhi kadarihi ga daukar daraja ta in ce wallahi Abu Zaidina duk abinda kun kai mai gudu zashi amma dai ba karamin mutum na ba qabla istinarati gabanin haskaka badarihi wata ne ko auha ilayya sai yi min wahayi ma'ana yayi magana da ni bi imani da kamtawa jami'i da ni sai ya kai magana Allah ujare da kada in tuɗe adabu ta kobi ne min jami'i daga farhi ne kada mu tuna mai asiri wani ko wannan falan ma kharaja san da hito badinal khuraj yana mai cikakken burgani an cika mai kuɗi wa fasala ya rarrabe daga inda mutane suke menene fa idan ya ribanta bil fulji da riba da dukiya daga nima ya samu abin da yake bukata
shi ya atubu sai na rake shi mu'addiyan wato ina mai kiyaye haƙƙar ri'ayata haƙiƙanin kiyayewa ta abutaka walahiyan ina mai zargi da gugarai ala rabbul wilayati da kakkabe wa sarauta yana hadin wakil abu zai an ce a baka da gani ka ce baka so nissa ba a rabu sai kaura kai mutabassima shina murushi inshallah qala ga a tawaye wuri guda daban mulki wa an shada ya rara waka mutaranniman yana mai radda masauti yana cewa la jawbul bilad ma al mataraba ahabbu ilayya min al martaba li anna al walata lahum nabwatun wa ma tabatun ya laha ma taba wa ma fihim man yarubbu sani awala man yushayyidu ma rattaba fala yada an kalumu as-saradi wala ta'ti amri idha mashtaba fa kam hal min sarrahu mulmu wa adrakahu ar-ruh lamma taba la jawbul bilad yace laki waya garuruwa ma al-matar bata tare talauci ahabbu ya yi soyuwa ilayya garin al-martaba da martaba da ce ni an gwamnan garin ka wallahi na yasa abin ina yawon gari da talauci li'annal wulata don shugabanni lahum nawatu da kusa ta tabbatar musu ana ce musu da kusa saboda ba su zuwa ko ina sannan ana ce kuma rifatun wasu suna da daukakar daraja amma zaurannu ne ka gane wa ma tabatun da zargi duk lokacin wani wallahi an fara gumi ya kai kaza zamanin mulkin wani an fara kashin mutane zamanin mulkin wani an kai kaza wannan shi an ga sarakuna ya laha ya mamakin ma'ata ba zai wa ma fihi mu man yarubbu sani sannan cikin su babu renon aikin wani in wanga aza gida 10,012 in wanga to sai ce ba su dace ba ila ya ko ba kaza za a yi in wanga to shi ko ce a ilimin boko na diya mata zai ba ƙarfi in wanga to ce ai ba ilimin boko na diya mata kamata a ba ƙarfi ba in gozu ba likitoci nasu ya kamata haka na ba mai ɗauka samu ba mai kula da aikin wani kuma fi mu man yarubu sani ba mai renon aikin wani wala man yushayyidu ma rattaba sannan ba mai sa mu aikin wani hannu kai fangila ka kare ba na mu kake ba a sallama ka in wanga to sai a ce wani sabon aiki za a yi wanga tsohon aiki na gaskiya ba shi aka gaban mu ba gwamnati ba ta da kuɗi ba shi ya mata yawa sai gaba an samu wala man yushayyidu ma rattaba wala ya da an tulumu asrari to kafawar wani ya ta farka ta rude ka dan ganin wani karatu da kan gana wallahi macuci nake wala ta'ati amra kakka zama al'amari idan mashaba an yi rikita in kaga abu ya ma haka ya haka ba shi ko matsala an kai suwa ta ilimi in baka san ta bace dai baka iya ba saboda ni ta yata fa kam halimi dan yawa mai mulki sarrafu hulmuhu mulki ne faranta mare sai ga yanan cikin jirgi ana America an ta Saudiya ga yanan an so kayayyaki wa adraka hurru lamman ba tsoro yayin da kai sai da walka yana walka ko da walka sai dai ne ba shi assalamu alaikum inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wallahi wa mulki da barka da laki ka kace ni assalamu alaikum wannan shine karshen muqama ta shidda yanzu za mu shiga al-muqamatu sabi'a al-barqa'idiyya ita ko an yi ta kasar wani gari da aka kira barqa'id za mu ji abin da zai faruwa ciki don raƙidi zai yi ta da kuɗi kuma babu su ga mutane don mutane ba a zuwa idin kuɗi musamman wancan zamani nasu shi kuma ya shiga ko wannan yandi ne ya rubuta takardu ne ya ce ita wannan tsohon da yake tare da ita in ki zo kake ba wanda ke gani da dan kwairo yaji kake ba wanda ke gani da ibro ya sha fara duk wanda ke gani da galila jibi mai galila ke ba shi ko wanda ke gani da goyen da kake wato ta zo ta rabe takardun da shi za mu kallo bayan ta rabe an dawo ina kuɗi ba a samu ko ɗari ba kuma takarda ba ta bace da shi a tashin hankali ne cikin zai cewa wai haƙi kai canki ke baki gane ba ana hana mana farauta kuma ana mana tarko ba mu kawo kuma sannan cikin tabura an jari da ciki shi ko wanda kawai takardar zai bayani zai ji wata sun faɗa da tsakanin Allah wani na ni ko taimaka da ɗan miki wani abu za mu gani Allah su sati mai zuwa yadda abu zai da zai kaya da harisu don da inda ya cin mai shi kai wannan ana karatun su don abin nan wayewa ba su koya ma fiqhu
ba su gwada ma tsarki ba su gwada ma sallah amma za su waye ku shi yasa in mutum ya karanci littafin mutum na shigowa yanzu na cikin masallaci ya ce wa mata ce an bata lahiya da mutum ya kawo da kai saboda abin zai ma tasiri ko da gaske mutum kai ka yi ta gani irin su makarita ga sunan cikin ai ta gwada ma cikin mukamu haka inda ya mutuntunci a taimaka mai a ɗan ɗan tsarkake mai ne amma wasu kan duk ƙarya ta liman shi ka ce ta kuma gwamnati kama tana wuta kuma mutum masallaci ya ce a taimaka mai kaza